tafi da ni Khadija zo karki guje ni zuciya ke sahiba kaunar ke nake zuci kin yi hira sahiba kaunar ke nake kin ji zinariya na soki sona hakika ta Khadija sahiba ki tausaya wa zuciya ta karki sani fargaba fage na mulki na zuciyar ki ne a gaba na zama jarumi sadauki na zama jagaba na zama ki gudu saboda akan ki sahiba ko za a sassare ni ko za a yi min dukan tsiya inda a kan kaunar ki ne zan jura dubuya ke ɗaya sa a zuciya ta taho masoyiya taho da tafin ki daidai tamkar sarauniya Khadija sanda nake miki ki min dukiya ki so ne dan Allah dan annabi kar na sha wuya tsanani na so naki ne yasa nake yin waƙar ki masoyiya ta Khadija diyar kirki kina da kyau da hankali masoyiya kin zarce su saboda kinki ne idan na ganki sai na firgici sabida soyayyar ki Khadija ni na haukace ta karkiya da ke mun ruku na amana ki min lamai Khadija sana a zuciyar ki mun tanadi zalki fil dakata ni naki ne ba zan barke ba